tana da daɗi, tana da daɗi. Labarin Facebook zan furta ɗuwar mu da Balkisu 'yar gata. Mai sauraro ka ji labari na yanzu da zan furta. Wata yarinya ce kyakkyawa da muka yi arba da ita. Wata rana ina Facebook da dare sai na ga request ɗinta. Ma'ana ta nemi mu kulla abota tare da ni da ita. Ba tare da na duba ba ni kuma take na karɓe ta. Assalamu alaikum sai na rubuta kan inbox ɗinta. Wa alaika salamun dalin ina kunta ka huta. Amsar da ta maimaita mini kenan take na gigita. Wace ce ke baiwar Allah kuma me na jikin furta. Sunana Balkisu ta Kaduna ko kuma 'yar gata. Zancen da take ya burge ni mana bigarunta. Adireshin binta da hoto na duba na ji ina sonta. Na sanar da bukata ta a wajenta ta kan inbox ɗinta. Amsa na gani mai ban mamaki tare da nambarta. Ni ko da na ɗau nambar take sai na yi saving ɗinta. Sai na yi kiranta waya domin sauraron zancenta. Wake magana kan layi zancen farko na muryarta. Wayo murya mai daɗi da na ji sai da na gigita. Daga nan na faɗa mata B2B ne wanda yake sonta. Ta ce alhamdulillah domin ni mako ina ranta. Tafiya sannuwa ka dai kullum sai mun yi waya da ita. Wata rana ni da ita muka yi zanje na ziyarce ta. Ranar asabar ce muka saka sai ga miss call ɗinta. Na kira ta waya domin na ji ranar me aka fuskanta. Kai ne nake saurare fatan ni yanzu kana mota. Zancen da take ta faɗa ne rannan na yi tunaninta. Nan take na miƙe na yi wanka na fito na ga fuskata. Nambar ya haya lamfat na kira ya yi sauri don mu fita. Da fitowa ni da abokina muka tsaida a daidaita. Daga nan ko tashar mota ya kai mu sai muka hau mota. Karfe 10 safe muka tashi direba ya taka wuta. Hanya muka miƙe sakta Kaduna ta muka fuskanta. Motar ta fiye sauri a gani na babu gamanninta. A cikin haka sai ga miss callinta a gina cikin mota. Sai na fara tunanin ma watakila akwai matsala gunta. Tafiyar mu muke ba mu an ba sai ga mu a birninta. Daga Gombe muka yi tasowa ga mu Kaduna cikin tsafta. Saukar mu a mota ke da wuya a tashar domin ka fita. Yunwa kowan mu yake ji matan rai za ya fita. Hotel muka nema don mu shiga matar ko ta ce yanta. Da abokina muka sami guri juna muka fiskanta. An ba mu abinci filet makil kuma ga kwalban fanta. Ya haya lamfad ya cinye nasa a take ya shafanta. Na fara taɓawa kenan sai karan message ɗinta. Ya shigo ta wayata ni ko na buɗe domin na karanta. Ka sauka tasha ne ko kuma dai har yanzu kana mota. Sakon da ta mun kenan a akwatin message na wayata. Miƙewa ne na baro shi abincin take kawai na fita. Na kira ta waya ta gayan cewa a tasha take zanganta. Muka doshi tasha da abokina a ciki muka same ta. Ta yi mini guru da idanu ni ma kana na kalle ta. Ƙaunar da nake mata ya ƙaru ita ma haka ne gunta. A gidansu ta sauke mu muka je muka gaida iyayenta. Ta sanar da uba da uwa cewar ga wanda yake son ta. Kai sun faɗi sun barka karɓar mu so kai ba gaskanta. Sun ba da haɗin kai sosai domin goyon bayanta. Balkisu tana da farar aniya a zaman da muka da ita. Ranar Litinin
abinda take ta faɗa mini mai sauti. Wani al'amari ya faru a ranar duk muka gigita. Ku biyo ni a labari na biyu ku ji yanda muka yi da ita.